Hassan M Yusuf TV ana tare iya wuya. Ga sarki zaɓin Allah, ga sarki zaɓin Allah. Soyayya muka zo nema, ƴar sarki ke ce zaɓin mu. Amince zaɓi guda ke ma, wa zai auri ɗiyar sarki? Soyayya suka zo nema, ƴar sarki ne ce zaɓin ku. Sai mai haƙuri da nagarta kafin ya samu ɗiyar sarki. Dan sannata ne yadda ce in auri ɗiyar sarki. Gidanmu akwai dala idan da farashi ba mu bidar sauki. Soyayya ce kawai nake nema in samu ɗiyar sarki. Ɗiyar mai martaba samun zuciya ta baya zama sauki. Babana ɗan kasuwa ne, gani gaban ki kalli shigar girma. Dan kasuwa da ƴar sarki za mu zamo kalar girma. Soyayya ce nake nema, na san zan samu ƴar dama. Na kai dace ka je nema kafin ka samu ƴar sarki. Ni kuma lauya nake, a kwana a tashi zan zama alƙali. In har na same ki na san na dace da kyan hali. Masarauta ce gidan asali, ki so ni na so ki mai tattali. Zancen ka ciki da gaggawa ba na ra'ayin ka ƴar sarki. Kin san dai na yi karatu ni watakila ya zamto min tsani. Na zo ki amince mu yi aure dan na yi karatun zamani. Dan NYSC nomo ne amma na san zaki karɓe ni. Ka haɗa da karatun addini ko ƴar sarki za na yi shauƙi. Mace ɗakin aure na san da za ki fahimce ni. A cikin ki zaɓi guda ɗaya in har kin ɗora su a mizani. Ni kam duk inda na je neman aure mata sai su kore ni. Dama ɗan talaka nake ƙauna, kai ka zamo zaɓin ƴar sarki. Ga ƴar sarki zaɓin Allah, ga ƴar sarki zaɓin Allah. Hassan M Yusuf TV ana tare iya wuya.